Idan wannan ne farkon ziyarar ku wannan tasha, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar like. Nagode. Daga shawuwa ta kwana ban da ko sisi tun ɗazu nake kwance tun ɗazu na. Malam siyama da malam. Yo malam kudi na da wallahi ya fadi wallahi. Wallahi kudi na ne fadi. Aba malam. Allah kudi na. Aba malam. Aba malam. Allah kudi na ne yanzu ne fadi dama sun zo ne ma. Na tsinta yau ban san abin da na tare da shi ba na tsinta a can wani ya zace a can wannan ma zace nasa. Mahaƙurci mawadaci. Mahaƙurci mawadaci. Kuɗi na irin ku ƴan yunwa ba za ku je ku yi sana'a ba sai dai aikin ku kawai mutane suna watsar da kuɗi sai ku ɗauka za ka ban ne ko sai na sa ma ya tsane ga kuɗinka nagode ka bar nan ba ka da kosis sa ma ya tsa